shi da Allah ashe sai ya zauna bauta. Babu alaka shi da rahama ashe tun daga makabarta. Ranar zayayi da na sani ashe ya shiga mahukunta. Ba mai cetonsa a ranar ashe jahannama ce makwanta. Duk maganar da ta zo idan babu kai sai mun karyata ta. Duk tafiyar da na gane ba shugaba sai mun tarwata ta. Sai mun masa rabbi kowaye ya ji ya fi sonka da kansa tilas mahamudi kowaye ya sake ya dandana zai tayawa nishadi. So